Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a kun ga wannan abun akan shi zan yi magana yau Kuri'arka. INEC sun fitar da ai a kuɗin da suka kashe akan aima mutane ai conducting zabe. Duk mutum ɗaya ɗan Najeriya abin da aka kashe dan kai zabe shine dala 7. Dala 7 ya kai 5,000 da wani abu. Banda kuɗin da aka yi maka wannan katin zaben. In a nutshell an kashe kuɗi ya kai naira 10,000 tsakanin haɗa maka ƙuri'a da lokacin zaɓe. Kuskuren da yawancin 'yan arewan mu suke son su yi making shine sun ruɗe sun rasa wa za su zaɓa, suna son su ƙin zaɓe. Wallahi ka je kai zaɓe. Wannan ƙuri'a ita ce mutuncinka, ita ce 'yancinka. Kuma abin da nake son mu gane shine ƙuri'an nan taka guda ɗaya ce, ta malamin ƙungiyar ku guda ɗaya ce, ta wani celebrity wani mawaki ya ciyo kuɗi guda ɗaya ce. Kada wani ya scamming ɗinka. Idan ka je ka saida ma da wani ɗan siyasa ƙuri'an nan a naira 1,000, ka san naira 10,000 a da ta kashe da kuɗinka da kuɗin ƙasarka dan ka yi zaɓe, ka je ka saida ta a 1,000. Babu wani ɗan siyasa da zai baka naira 10,000 ya ce ka zaɓe shi akan ƙuri'arka guda ɗaya. Wallahi mu rufa maka asiri. Don wani ya zo ya ga dama ya scamming ɗinka, ya ce ka bashi, kai ka sani ka wulakanta kanka. Kada wani ya raudare ka, kada wani malami ya je ya anso kuɗi ya zo ya hau mun bari ya ce kai muslim ticket. Wallahi billahi muslim ticket ɗin APC ba a yi shi dan addinin musulunci ba, ba a yi shi dan ya amfani musulunci ba. Kuna ganin halin da suke jefa mu. Ban cika maganan siyasa ba, amma wallahi muslim ticket scam ne. Da ma musulmin kwarai ne, amma babu nagari a kashi. Ballanta ne ka zo ka ce muslim ticket din mutumin da gidan shi ba ma. Idan ka ce muslim a zaɓi Tinubu dan musulunci, to ƴaƴan shi su zaɓuwa ne. ƴaƴan shi na gari duk Christians ne. Kana zuwa falon shi cross zaka gani ga matar shi nan pastor ce. Kullun alfahari yake da haka. To ina muslim din har wani malami ya ce maka ai maman shi saboda kiran sallah ta baro Ingila ta dawo Najeriya saboda tsabillan ana son ai scamming din mu. Ku ban mu kuma wai har wani malami ya ce maka babu Muhammad Tinubu saboda kaza ta bar addini, tana umara, tana kaza sun kasa musuluntar da yaron su. In a nutshell sun tattaro wani mutumi ne bage gwala gwaje, suna son su danna wa Najeriya. Wallahi in muka sake saka koma bannar da za a kasar nan sai ta fi da aka yi ba. Domin ba wai muna makin rashin lafiya ko tsufa bane, of course duk yana zuwa kanmu, amma kowa da abin da zai iya, kowa da abin da zai iya. Lokaci ne yayi mu kyale Allah ya bashi lafiya, amma mu rufa ma kasar mu asiri. Su suna son, saboda suna son su ji su ministry, wani malami an shaƙe maka kuɗi da daloli ka sa aljihu, ka hau mun bari ka ce wani muslim ticket. Ina aka yi dan ya amfani addinin musulunci? Da sun san da Christian din dan aka zabe shi a arewa za a ga mutuncin shi, za su kawo musuluncin ne. Ba matsalan su bace, wallahi scam ne muslim ticket. Ba a yi shi dan ya amfani addinin musulunci ba a yi shi dan ni da kai ba. Mutane mu gane, sun ɗebo gwalagwajen nan ne duk ga sunan gwamnonin arewa don su sashi su ninke su je su yi ta abin da iskanci irin wanda ake a mulkin Buhari. Sun kare interest in fatin su ne dan APC ba za ta iya kawo mulki ba. In ba haka ba su da tsari, ba su da tausayi, ba su da komai da za su gaya ma 'yan arewa. Shi ma dan takarar shugaban ƙasar saboda ya raina mu, yana mana kallon dabbobi kaji. Ka zo ka gari kaman Kano ka kalle mu, duk in ka zo arewa ba abin da kake ce mana sai ka ce wai rawa ka zo yi. Rarara ya maka waka kai rawa, saboda rararan ma ya raina mana hankali. Mu kuma mun mai da kanmu dabbobi. Har yana sa challenge ana rawa har ka, of course yayi waka ka ji, ya sa challenge ka amshi, amma wannan ka je ka zabi wanda kake kyautata ma zato, kake ganin shi zai kawo maslaha ga mutanen mu. Wannan shine abin da zan gaya muku. Amma ban da draining ba wani mawaki ko wata Rahama Sadau ta anshi kuɗi ta contract, ko wani allu, ko wani rarara, ko wani malami, ko ni din nan nazo na ce maka zabuwa na gaya mana malam meye dalili. Ni yanzu wanda nake so wanda zan zaba, wanda in nace ka zabe shi zan gaya ma. In ka ce in baka dalili, ba ma dalili zan baka ba, littafi zan baka wallahi guda, littafi na abin da ya ma 'ya'yan talaka wanda ba su da shi, ba su san ta ina suka bullo ba. Kwankwasa nake so, duk inda zaka je ka faɗa. Kwankwasa nake so, ina alfahari ko a gaban Allah ya taimaki talakawa. Na ga yana da tausayi, kuma ina maganar nan ne ba tare da na, wallahi billahi naira shi guda ba ta taɓa shiga hannuna da zumba mai campaign ba. Amma soyayya da kuma sanin zafin talaka yasa na yi developing soyayya babawan Allah nan, ne kuma yi declaring sai ne supporting din shi. Mutum ne da nake kyautata masa zato. Amma ka zo ka kawo mana wani bala bulu ya zo yana bawan Allah a ninke da rashin lafiya, saboda kuna son ku kare interest in fatin ku, mu ku kare jefa Najeriya a halin take ciki. Ba mu yi, wallahi ba mu yi. In dai kana da hankali ka san halin da Najeriya take ciki, ka ara afka rubta mu abin PDP nan, kai ka so ka cutar da mu. A ƙarshe dai muna fatan Ubangiji Allah ya sa a yi zaben nan lafiya, a gama lafiya. Allah ya ba mu zaɓa mana shugaba na gari. Allah kar ya bar mu da iyawar mu
ya iya mana da iyawarsa. Wanda muke ganin muna so muna kyautata musu zato, idan Allah ya ba su nasara, Allah ya ba su ikon aiwata abin da muke kyautata musu zato akai. Allah ya shige musu gaba, ya kiyaye su daga sharri. Idan kuma ba alkhairi bane a gare su, ubangiji Allah ya sauya mana su da wanda suka fi zaman mana alkhairi, wanda ya bawa kuma ya dafa musu. Allah ya sa a yi zaben nan lafiya, a gama lafiya. Allah kuma ka zaɓa mana shugaba na gari wanda zai kawo mana sauyi daga ƙaƙanikayin da ake fama a ƙasar nan.